Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa wani masoyinsa kyautar mota. Tun da farko a jiya Asabar 6 ga watan 1 na shekarar 2024, aka ɗauki wannan masoyin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙafa da ƙafa zuwa jihar Katsina, inda aka dangana da shi har garin Daura gidan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Domin dai su gana da tsohon shugaban na Najeriya, wanda kuma haka aka yi suka gana da juna kamar yadda kuke gani tare da ɗaukan hotuna, saboda tsananin ƙauna da soyayya da yake nuna masa. Inda bayan wannan ne kuma tsohon shugaban ƙasar ya ba shi kyautar mota mai ƙirar gwabtiri tare da buhunan shinkafa guda 5 da kuma kyautar kuɗaɗe. Domin kuwa Buhari ya nuna tsananin jin daɗinsa da wannan ziyara da masoyin nasa ya kai mishi, domin kuwa ya jima yana jin labarinsa da irin ƙaunar da yake nuna masa. Wannan dattijo dai shine wanda ake kira da sai Baba Buhari ko kuma a kira shi da mu, wanda ya daɗe yana nuna soyayyarsa ga tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Kamar yadda tsohon mataimakin shugaban kan harkokin sada zumunta Buhari Sallau ya wallafa a shafinsa. Wannan dai a iya cewa wani sabon al'amari ne da ya ja hankalin al'umma, musamman ma da ba kasafai hakan ta fiye faruwa ba har ya fito fili al'umma su sani. A baya-bayan nan ne dai cikin wannan sabuwar shekarar aka je tsohon shugaban ƙasar yana bayyana farin cikinsa da ƙarin farashin man fetur da aka yi, wanda ya jingina jin daɗin nasa da yawan ziyara da mutane ke kai masa domin su gaishe. Ko da dai an bayyana waɗannan kalamai nasa a matsayin raha da kuma zolaya. Sai dai koyaya kuka kalli wannan kyautar ta tsohon shugaban ƙasar, wanda ya shafe wa'adin mulkinsa tare da miƙa ƙasar ga hannun shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.